akwai bura ba fa kai wallahi na gama yo kai kabari yo ni yanna nake jin dadin majalisar ta ai ka ji wani sanyi a majalisar nan ka gama dan ma ba mai rogo wallahi tallahi ba mai rogo da mai gida dan mata Soy. Ya mata. Ya ne. Kai? Ji mana. In kun isa ku ji mu mana. Haka muka ce. Za ku ga abin da zai faru. Ku jira mu je mu da za ku sani. To mu gabe. Me za mu gani? Ba akwai da mu gani. Kai mu hoffi kina ma neman ta muke. Ku je da abin da za ku je ku muna nan. Muna nan. Me ke faruwa ne? Wallahi wai su ne nan suka biyo ma agogona. Ɗaya aka ja min ijabi. Ijabi waye wannan? Zai faru sai dai ya faru. A ina ne? Agogona. Okay, yanzu kun tabbatar in muka je za mu same su a wajen? Mun tabbata. Okay, to yanzu kun san yadda za a yi? Za mu je wajen. Za ku nuna mana su daga nesa. Za ku tafi kuna rangwaɗan yadda kuke. Za mu san yadda za mu yi. To shikenan. Ku tayi hankalin su sai fa. Kun ji? Okay, to mu je wajen yanzu. Yan mata a dangane. Liya. La. Wata inna billahi al-azim la Matana kun taɓa matana? wallahi shi ya ce Wa very wallahi yes no yes I don't care.